Yau na tabbatar baki da hankali. Ya isa. Akan kun matsa dole sai na aure sai ku rika haɗa da kowace irin bola. Ya haɗu ko ta ina wallahi. Wallahi ina matukar son abokinka Hafiz. Hafiz. Shi Hafiz. Hafiz sai ka ce yaro. Kai da ka ta Hafiz. Yawan irin dabba ne zaka zo ka faki keke a tsakiyar titi kamar kofar gidanku. Kai da kana da tarbiyya ai ka san nayi sa'an tsohonka. Ka san ko ni ba kake ga mu wannan maganar? To wallahi ka bi a hankali in ba ka ba za ka jefa rayuwarka cikin matsala. An shi wannan In ga kuɗinka mutunci na ya fi mun wannan kuɗaɗen da ka watsa mu. Hai, kar kai mamakin kasancewa ta kusa da kai. Ita zuciya akwai da yaushe tana son kusantar abin da ke da kusa. Babu yanda ban yi ba in jawo hankalin Hafiz ya dawo kaina. kin taɓa fita ƙasar waje ne? Saboda me yasa kai mu wannan tambayar Hafiz? Na ga kina ƙoƙarin yin shigar su amma sai dai kin failing. Dan Allah ka taimake ni ka karɓo min soyayyar Hafiz. Idan kana buƙatar wani abu ina reception ɗinka za ka iya bayani. No, I'm okay. Abin da ya kama daga jiya har izuwa yau. Zancen banza zancen wofi. Babu irin faɗi tashin da bani ba, babu fafutukar da bani ba. In fact ma yarinyar nan ba aji na bace. Dan Allah baba kar ka ƙara roƙo na akan na rabu da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. What? Hafiz din nawa? Hafiz shi ne farin ciki. Hafiz ne ma ɗana ne kuma ne maka alƙawarin wannan matsalar ta gushe.